eh cikin garin Kano da akwai wani mai alfarma bai san yaya ake wukowa kyashi ba bai san yaya ake fishi da magauta ba eh bai san yaya ake buris da masoya ba bai bar talakan sa yayi kuka na rashi ba bai taba kyamar azo gurin sa da nema ba bai taba kyara ga masu nacin roko ba bai taba cewa ku tashi yau na gajiya ba bai taba cewa da wani je ka ka dawo ba bai taba magana ya canza zancen farko ba bai san kudi ba ko kadan bai nema ba bai san tsoro da fargaba ko shayi ba ba wanda je gaban sa bai ma dallawa ga dattijan kwarai bazan masa tamka ba gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni dai gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni dai gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni dai kai ta salati ga shugaba Allah sarki ya marashin daki ni da mata da aboki kara tsayawun na kara kaiwa ga mataki waka ta da gaske ba don burga ba gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni dai dan ai karatu ake bukatar makaranta dan a karanta ake zama har a rubuta dan a kiyaye ake tsayawa a hukunta amfani bai zamo abin jefarwa ba gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni dai ashe rayuwa idan ba numfashi mai hakuri ke da maganin mai ban haushi ba a yin fada da hukuma sai rarrashi mai hukunta masu hukunci bai yi kama ba gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni ga mutuntaka da mutunci ga alfarma ga mu'amala da barewar halin girma bai rasa dukkan halin kwarai da ake nema mai nake din bangai da wani na ba gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni dai ko wani babban gida ba zai rasa tamka ba gani gidan wanda ni bazan ga sa'anai ba mai sulke wanda bai kamar dan kolo ba mai tawagar ma sunan azurfa ta da duba gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni dai sai yake hanyar barci kaga wanda ke raban tufafi da abinci kaji wanda bai barin mabotansa da kunci halinsa banga wanda zan kwatanta shi da shi ba gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni shalimu dan tambura nake yi wa zancina sha kallo sha kira nake yi wa hakina sha ji sha sallama dake kuraban kwana kashi muji kan abas bazan canja uba ba gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni haikawa lafiya kure masu zumude haukacira lafiya kisar ka tana fade motsa motsin ka ya rufe masu da dadi in dai har da ka to ina wani ba kai ba gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni zaman ka zaman kowa alƙawarin san Kano kana da yawan baiwa kafi sa a zauna kana kafi sa a tsaiwa haske kake maganin duhu ban ji da waiwa gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni dai mai babbar nahiya ina ni baka je ba mai afirka hayyar da ishi baka kau ba ko ina da sunan ka ina ka ƙure duba alfaharin ɗan Kano bazan ki gaya ma ba gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni dai a kayita ka kayi wa mai yi har kasashe ba ka gajiya wajen rabawa ko yaushe yau duk mai ja da kai ku shi ne kusheshe mai babban fuffike ina ne baka kai ba gagara gasa na miji tsayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi ma sanni dai ci gaban mu baba ina kwana mai mana sannan ya ba mu kawuce mai suna zababban dan Afirka kayi mana rana ban san ranar da zan yi maka
baka tafiwa kaga raga sana miji sayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi masanne a turawa sun gaba ba sun tashi da sauri har da fadin excellence suna kama mafari sun garwan kurjini a fuskar alkhairi a ajiye girma ga masu shi ko ba so ba kaga raga sana miji sayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi masanne sanna abokin da bai abokin gasa ba sanna sarakin da banga mai kai shi sawa sanna na farkon da ba a sawun kirga ba sanna na karshen da ba a karshe fito ba sanna kisashen da bai kawar da mazaje ba sanna sadaukin da ba sadaukin zancewa sanna gwararren da ban cika yi iyaka ba sanna tsayayyen uban da bai taba wasa ba sanna na tsatsan da bai kamar mai tsoro ba sanna katan gargin bulan karfan duba sanna madoban raban da bai san waige ba sanna watan arziki da bai hana kowa ba marka marka kake ba kai yi iyaka ba danyen gwalban ga inda ba ka tsada ba dadi kake banga wanda ba ya nema ba katangar sakari aje ka ko ba alasa ba tufafi kake waye ce ba kai masarana ba ado kake mai mai da dan adan ya gaba shi ba ruwa kake mai maganin kishi ba da zakowa kan sakalin ta bulla da bai san warke ba baka san warke ba baka san warke ba gagara ga sana miji sayayye mai gaskiya amadu mai duniya galadi masanne jinjina ta girma haikawa galadi ma dan kwarai sabkawa a galadi ma dan kwarai isa da lafiya tashi da lafiya zama da lafiya tafiya lafiya kasaitacce dan kasaitattu mai kasaita mai zuba mulki Allah ne yama ba wani dan adam bane bare ce a a je ka mu bi ka a baya uban girma mujin hajiya kuma kakar gasa mujin hajiya saudi kakar gasa mujin hajiya habiba kakar gasa na gaishe ki alhajiya umma na gaishe ki alhajiya saudi na gaishe ki alhajiya habiba jinjina girma gare ki wasoro wasoro asma'u ina yabo ban girma ya abu ina yabo ban girma ora ore gurun baba ubana baban kabir barje ga jinjina baban mace abbas ga jinjina baban kasim ga jinjina baban alhaji abdullahi ga jinjina baban aminu ga jinjina baban ibrahim kilishi ga jinjina baban fatima gaisuwa baba rabi baby ni ne gaisuwa baban famila saude ina gaisuwa baban nafisa tu baba ina gaisuwa baban maria ina gaisuwa baban hawa uwa ina gaisuwa baban zainabu fulani ina gaisuwa na mai martaba san kano uba na mai martaba san kano baba mai da baki kon Allah mai namadi sambo vice president jinjina da ne jinjina ta gira namadi sambo vice president ga waƙar baba galadi man kana na general ibrahim badamasi baban gida ai baby ga jinjina a waƙar galadi ma galadi ma galadi man kana na ambassador Haji Ahmed Umar Giro ambassador Saudiya kaima dai maka jinjina na baba ne galadi man kana ina so fata a domin ne gaisuwa in yi jinjina sannan ne godiya domin Maryam amna alfara ina kake Alhaji Bashir Isa bayar ne jinjina na baba ne ina gali dan mori gaisuwa na baba ni galadi man kana ina
safiyanu mai rabawa al'umma sanyi ma'ana lemo sannan ya kawo ruwa na baba ne galani wankana Mansur Isa gaisuwa na baba ne galani wankana ina nura alharazini na baba ne galani wankana ina nura shamaki na baba ne galani wankana ina zagi nura na baba ne galani wankana ina sarkin fada na baba ne galani wankana ina maji dadi akawal na baba ne galani wankana ina sarkin malamai na baba ne galani wankana kai mana addu'a mu kare da lafiya sarkin malamai domin baba galani wankana kai mana addu'a mu kare da lafiya kai mana addu'a mu kare da lafiya gana afada fanta moti ina gaisuwa gana afada fanta moti ina jinjina a gurin dawo daga can birni baba sannu uban kore galadi wankana bashar isa baya ragawa kanan bashar wali ka zo ka kaiwa baba na kai muna gaisuwa ka ce nei masa jinjina Allah ya sa isa wakar tai Allah ya sa ce wakar tai yan fada ma ku ce wakar tai yan fada ma ku ce wakar baba wakar uba galadi wata yi ga Maryam ma fanta mota ina gaisuwa Allah ya ja da samani na mai martaba na mai martaba san Kano uban kware baba uban gari baba uban gari hadarin malafar duniya san Kano ni ne addu'a ala karo lafiya Gagaragasa na muji sayayye mai gaskiya Amadu mai duniya galadi masu